To alhamdulillah na zo na gani kuma sun yi kokari waɗanda suka shirya wannan fim, kuma kamar yadda shi mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf yana sanar da ƙoƙarin, kuma babban ma dai abin da ya faranta min ne ganin matasa a ciki, wanda ya fi mana dama ita gwamnatin mu ta matasa ce. Za mu ba da gudunmuwa a harkar fim ɗin nan yadda za ta taimaki tattalin arzikin al'umma, za ta taimaki tattalin arzikin jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Kuma yanzu nan muke magana da su Abba da su Ali Nuhu cewa akwai initiatives da aka faro wanda lokacin jagora injiniya Rabi Musa Kwankwaso cewa muna so su farfado da wannan a kawo mai girma gwamna proposal ya duba ya gani, saboda na tabbatar kafa irin waɗannan abubuwan multiplier effect ɗin da zai samu ba kaɗan ba ne wajen bawa al'umma wato aikin yi, wanda kuma wajen bunƙasa tattalin arzikinsu. Kuma kullum nakan faɗa alherin wannan sector ɗin wato shine waɗanda mutanen da they are not good academically, sai ga ashe su kuma intellect ɗinsu yana wani ɓangaren kuma wanda sun yi realizing ɗinsu a wannan, so mun ne musu murna kwarai kuma muna musu fata alkhairi, kuma za mu ba su goyon baya matuƙa. Jihar ya zaɓi shirya wannan fim ya zama na ƙasa da ƙasa ba iya Najeriya. To ai alhamdulillahi, kuma ai shi kaɗai ne ma dai yanzu aka gani amshuwa da yawa za su fito in dai za a ci gaba da tallafa musu. Na san akwai matsalolin da suke bedvelin ɗinsu, amma dai insha Allah with constant interaction da su da gwamnati in Allah da ina ganin za a samu waraka a ciki, kuma za a samu ci gaba. Kano sai ta zama cibiyar fim a Najeriya insha Allah. Sai ya zama na yadda ake maganar Nollywood, alhamdulillah ma ko yanzu yadda ake magana Kannywood da Nollywood haka ake magana Kannywood. To kuma sai an zo in ka dubi shekarun da Nollywood ta ɗauka compared to wanda Kannywood, za ga Kannywood sun yi ƙoƙari matuƙa insha Allah. To Allah ya sanya alheri. To sai an kuma masha Allah.